nan ana shirye-shirye na gabatar da sallar jana'iza ta Alhaji Sani Gwate, wadda ake gudanar da wannan sallar jana'iza a fadar mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da ke Kano, wanda muna kawo muku wannan yadda jana'izar take kasancewa kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. So kamar yadda kuke gani gashi nan an ka fito da gawar tasa, wadda kuma ana ta kokari ne da kici na ganin an sami mutane su gyara domin ganin cewa an sami yadda wannan dai da kuke gani mai wannan rubutun larabci wadda ta ce gawar tasa, wadda kuma mana bari sarki ya wuce. Daga nan ga mai martaba sarkin Kano ya zo gurin jana'izar, wanda kuma akwai gwamnoni da jihar Nasarawa da kuma na jihar Gombe wato Maiduguri wanda suka samu zuwa wannan jana'iza, sannan shi kansa Alhaji Aliko Dangote wanda yake dan uwa ga wannan wanda dukkaninsu sun samu zuwa. Sannan akwai tsohon shugaban majalisar dattawan Najeriya Bukola Saraki da kuma sanatoci da dama, kama da sanata Abdullahi Adamu da kuma su sanata Barau Jibrin da tsohon gwamnan jihar Adamawa a sanata Jibrila Bindo, wanda dukkaninsu sun zo suna wannan waje, da tsohon gwamnan jihar wato Nasarawa shi ma Alhaji Umar Tanko Almakura, wanda shi ma na daga cikin waɗanda suka zo. To yanzu gashi nan ana kira da a shiga sahu domin a gabatar da wannan sallah ta jana'iza. To ana dai ci gaba da gyaggyarawa ne na ganin cewa an sami yadda za a yi wannan sallah. Allah dalin kudin maza ko me to me za ku yi dalin kudin maza kudin maza da Allah kudin maza za mu ja da tsoye kamo mu ne sun kawo ta nan kuma gafara mu takwas ne. To gashi nan yanzu ana ta kwari ci gaba na gyara yadda za a gudanar da wannan jana'iza. Kamar yadda kuke gani wannan wato gawa ce waɗanda to yanzu an tada sallah. Wannan su matsa wannan kudan matsa da Allah ko fusa. Yau dan ka dan tare mana so muke ai ka tare mu gaba ɗaya ne. Yalla bai an tare mu gaba ɗaya. Yau ta zaka. A yanzu an gabatar da sallar jana'iza ta Alhaji Sani Gwate da Hajiya Sabuwa, wadda ita ma wace ga mai martaba sarki. To yanzu kuma za a ɗauki wannan gawa domin kai ta can wato makabartar da ake binne iyalai ko zuri'ar gidan almalan Alhaji Alhassan Dantata da ke unguwar Koki.
wato girke jami'an tsaro a da hanyar da za ta sadar da kai zuwa ga wannan waje, sannan kuma da takaitin guri da su ne wato inda za a binne shi, wanda kuma kamar yadda wasu daga cikin makusantan iyalinsa suka shaida min tun da safiya da na je wannan guri, sun ce ya nemi da wato binne shi kusa da mahaifinsa da Allah ya rasuwa, wanda kuma kamar da tuni aka haka kabarinsa tun ajiya a cikin wannan hubar na iyalai na yan uwan ko iyalai na Alhaji Alhassan dan tata, wanda kuma shaki dan uwansa shine wansa kusan shine. To sai dai sun bayyana cewa ba lalle su shi Alhaji Aliko Dangote ba zai iya cewa komai ba har sai bayan an kammala wannan ainihin taro ko an gama wannan jana'iza tukuna sannan zai iya cewa wani abu. To yanzu ana ta kici-kici ne, za a tafi koki domin a je a gabatar da Ada juga ni kerja jauh. Ina wai gudun me ke sana bana. Your Excellency, sashen Hausa ne. To kusan kowa yana kokari ne na ya samu ya je inda za a yi wannan jana'iza, wanda zai yi wuya mu sami waɗanda za su ce wani abu kan yadnan batu, wanda kuma yanzu kowa yana kokari ya tafi wajen za a tafi koki a je can a gabatar da jana'iza.